waye ba tana jan zuwa naka ana na dandan majan galadimawa nan wurin ne ba a so a kare ma waɗannan manyan bakin nan wurin ne Abdullahi S. Aliyu dan majan galadimawa Abdullahi S. Aliyu dan Haruna Muhammad dan majan galadimawa Galadimawa yau mai yau za ki rako shi ba wallahi ba ka ne ba shi ne na Habiba wannan mai kwance, wannan mai ina kwancewa aika kana ne. an tare mai kyamarai